rawar kiɗan namu tana ruwa, in yake yin rawar kiɗan namu yana ruwa. Mata rukun na gwani. Alo? Alo, kana yi magana da waye ne? Kana tambaye ka, kana yi magana da waye? Alo? Baka ji na ne? Alo, kana ji ka? Hello, baka ji na ne? Alo, kana ji ka, kana yi magana da waye? Kana magana da mai risala daga Kamaru. Ok, mai risala ga da karamu? Kai wani ɗin bagwara mutum ne, mai risala daga Kamaru. Mai risala ga da karamu? Mai risala daga Kamaru. Malam, ka fito ka yi Hausa mai kyau. A kai ne dai ba. Kana magana da waye? Kana magana da mai risala daga Kamaru. Ok, kana yi magana da mai risala ga da karamu? Ba mai tsirara ba, mai risala daga. Kana magana da mai risala daga Kamaru. Ok, to me damuwanka? Ka yi magana, kana ji ka. Akan magana wannan kuɗin nan ne. Shine kai ka tafi garinku ka je ka cinye min kuɗi har yanzu ban sake ganin ka ba. Wani kuɗi kana yi magana? Ok, wanda director Sagiri Person ka yi magana za ka ba shi. Sagiri Person ya yi alkawari ya ce zai baka na aikin Arewa 24 kenan. Mana shi mana ko ka manta. Ok, ka fito sai karan gobe za ka tafi ofis. Shine ka gani wani yaro ka doki naira 1000. Naira 1000 ne a kasa. Shine ka bi yaron ka ce ka bashi naira 1000 ka bashi 500 naira. Yaron shine ka gudu shine ka tofi gida baka samu dama ka so ba.